duniya, sarkin mawakan duniya. Na iya waka da yaren duniya, yaren duk duniya. Na fi nura a rera waka nazarce Umar M Sharifi. Wake maganar su dan ko baranta na kuma M Sadiki. Na fi bireka ne a waka, wane ne ma wai a yaki, wane ala na waka, wane ne sadi a waka, kuma wane ne Naziru balle rarara mai garaya, wane ne Ado na Gwanja, wai wane Aldan Isa Cita, wane Adam na Zango, wane ne Diwan ku share shi, Alin Huma ku kyale shi. Duk waka suke da Hausa, a can kudu na fi Davido, na wuce Wizkid, na fi Goredo, na fi Bisikuye a waka. Sauran ni yan jaka ya bani. A America na wuce Lil Wayne, na fi Nicki, na wuce Eva. Su duka waka suke da turanci, su waka suke da turanci, ni kuma waka nake da yararrika. Kai wane ne katka waka, wane ne kurunkus wai a wakar ma? Ku faɗa mini man na ji shi. Na yi Hausa, na yi Fulatanci, na yi Indiyanci, na yi Cananci, ai ga Turanci a gefe, na yi Larabci, in yi Igbo kuma in yi Yarabanci, na yi Igala in yi Gwaranci, duk da waka. To yi mana waka da yaren Cananci yanzu jita da Allah abu mai sauki. Ɗauki takan taka cauci kitan can taka can taku da kuncan kwani ka can cuci ka dan wancan cin wuta ban can wanci ka dan can wannan can ban can wuta cin can wani ci ba dan wancan. Kai me kake nufi to saurara ci yalla kalasu ma afi min shakila walla yalla wata kilma fi kalalila yalla kalla walla bi khalil wakil al-qura dalla kalla walla yalla ba wadan gida dalla yalla hay wannan ta sai ka akumari oleriki akumari dikiberi omeria dikiberi tumireje mari diga beri tumse nini ho gaya beri tumse kar di banija Ekwame eleba ekwenuba elegba letukwengegba ikwale nukwale tukwale eleba tikwale welekwale bagba kwenukwale ile welekwale tukwale. Sura bulanci na san yare da ne kai daidai ma san gane ko ba kai daidai ma soyayya ta yanzu ka fadi kai daidai ka kerewa dukkan mawaki mai kaubi. Bulatanci ta ko ta zo ɗarkal jona ta kumbata kutsange ta kutso ta kutsaye ta kutsange ta kutsange ma'ajoni ta ce maka jona ta kumbata kutsange kutsan tsange su ta katsinge su gotsi katsinge da su tsange. Kai daidai lallai ka ci zaɓe na ja zuciya ina kaunar ka ni a gurina yanzu babu kamar ka. Alino ya zo ya ce da ni biya aure na ce da shi a'a. Adamu Zango ya zo ya ce da ni soyayya na ce da shi a'a. Sadiq ya ce na ce masa a'a. Zaren da Sani ya ce yana kaunata. Sai Lawan Ahmad wai zai siya min mota, kuma sai Ramadan Put wai za ya kai ni mahuta. Duk na ce masa a'a ni kai nake kauna. Sarkin waka na duniya ɓangaren jini, majin Larabci ni sai mai jin Turanci. Ka iya yarori kuma sannan ka iya waƙoƙi. Balle ma a ce su barbarci na iya, balle ma a ce Igala da Igbo na iya. To baban waka yanzu ka koya min waka. To zan yi waka sai ke kuma ki dinga mun amshi. In faɗi sunayen maƙiyanmu da ke faman haushi. Wane da wance da wane suna jin haushi. Su inda garin garari bara dingara sun barka. Wanda ka tura ina gari zangara gaunar ka. Inda ka zauna ina gara bankin da karatunka. Wai ide ma da ta kai mana kan da kanin gara. Inda garin gara bandin garin bala ba na karin danga. Kalli gwadin gwalitin na gwadin gwalitin. Cicika cibkara cibkiri cinkara cabbara dan banta.
tattara tara kwai tara da tara tattara ƴaƴanta makatarin ga rubuta karanta raki da karan kota kaji kutun gura butu gurin gidi kwanta karan kinta tattara kuita gurin gudu gudu gura gwada gwan sandan tungwara gwanda gwadin gudu wara gwadin gudu gwandan gwan kutu kutu kiti kata kata kutu kiti kata haka a ci bari ka sifati Nijar da Fantimota su kwaikwaye ki.